Jama'a assalamu alaikum, barka da zuwa shirin Pap Hausa na wannan makon. Sunana Umar Isa Dandago. Tattalin arzikin Najeriya kamar da rahotanni ke nunawa ya karu da kashi 3.8 cikin 100, kuma ana da kyakkyawan fatan zai ƙara karuwa a wannan shekarar. To amma har yanzu talakawa na cikin mawuyacin hali da tsananin talauci. An rawaito cewa a shekarar nan ta 2026 adadin talakawa zai karu, aƙalla za a samu talakawa miliyan 141 a wannan ƙasa ta Najeriya, kusan kashi 62 bisa ɗari na al'ummar ƙasa kenan. To babbar tambayar a nan ita ce, wane irin yunƙuri gwamnatin tarayya ke yi domin rage wa al'umma raɗaɗin wannan halin? A dakace mu. Domin jin irin tanade-tanaden da gwamnatin tarayya ke yi domin rage wa al'umma raɗaɗin talauci, mun gayyato muku Dr. Nuruddin Abubakar Zauro, ƙwararren masanin tattalin arziki kuma mai bawa shugaban ƙasa shawara kan shigar da al'umma cikin harkokin tattalin arziki a Najeriya. Dr. Nuruddin Zauro, barka da zuwa shirin Pap Hausa. Assalamu alaikum, barka da wuni. Ina kwana, ina wuni, ina barka da yamma. Ya danganto daga inda kake kallon mu a wannan program ɗin Najeriya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, barka da zuwa shirin Pap Hausa, kuma muna matuƙar godiya da ka zo domin ka tattauna da mu. Da farko, matsayinka na mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin shigar da al'umma cikin harkokin tattalin arziki, me hakan yake nufi? Okay. Muna godiya sosai da wannan dama na Pap Hausa da kokari kala-kala da kuke yi saboda wayar da kan al'umma game da tsare-tsaren gwamnati da ƙasa gabaki ɗaya. Okay, so shi shigar da al'umma a cikin tsare-tsaren gwamnati yana nufin duk wani tsari da gwamnati za ta yi akwai buƙatar ya kasance tana da ƙididdiga ta al'umma, ta san da cewa ga irin mutanen da suke ciki, kamar yanzu wannan namba da ka faɗa ta maganan level na poverty or talakawa da sauransu haka. Kaga ire-iren waɗannan namba suna ba wa gwamnati alƙibla, saboda ta san da cewa ga tsarin da ya kamata ta ɗauka saboda ta fito da wasu tsare-tsaren da za su taimaka ma al'umma, ko ba gaskiya ba. To basically waɗannan alkhairi ne a gurin gwamnati kenan? Alkhairi ne ta fannin sanin makaman aiki, of course, amma kuma matsala ce ta fannin abin da yake a ƙasa. Ka san waton in ka duba duk wani tsari da gwamnati take yi ko yanzu ko kuma a da, mafi yawa effect ɗin abun ba san tasirin abun zai zo ne daga baya to da lokaci, that kind of thing. So misali yanzu kamar kai dan Kano ne, ka san a wani lokaci da gwamnatin Kano karkashin wasu daga cikin shugabanni suka ɗauki ɗalibai suka kai su karatun jirgi da sauransu da sauran ababe, amma ai a daidai wannan lokacin sai dai a ji shi a fefa, a gani a ƙasa lokacin nan sai daga baya ne aka rinka ganin 'yan Kano suna tuka jirgi suna kaza da sauransu haka. Kaga wannan shine tasirin abin da an kai taking a can da. To misali ko da gwamnati ta shigo akwai abubuwa da yawa da ke sun kasance sun faru, so a daidai wannan lokacin kamar cire tallafin man fetur da gwamnatin ku ta yi a farkon. Thank you so much. Kwarai da gaskiya. So irin amfanin wannan decision ne mafi yawa za a gan shi ta baya ne. Yana da amfani dama? Na'am. Yana da amfani cire tallafin man fetur din, because abinda muka gani shine talauci ya karu, kaya sun yi tsada, rayuwa ta yi zafi. Dakta, ko da ke kwarai da gaske ku kuna cikin gwamnati ba lallai ku gane irin zafin da haka. Ni ma dan kasa ne, kuma ni ma ina tare da kasa gaba ɗaya, ina jin duk, kuma da kasuwa guda muke zuwa muna jin abin da ke faruwa gaba ɗaya. Kowa ya san da cewa ana cikin wani lokaci wanda yake insha Allah ana fata abubuwa za su cancanza. Yanzu kamar da ka faɗa yanzu numbers sun yi in terms of growth ko GDP, growth in GDP kenan ko ya enhancing by 3.82%, right? Ma'ana kamar jimillar tattalin arzikin ƙasa kenan ya ƙaru. Cewa Najeriya arzikinta ya ƙaru daga yadda yake da
inda yana mataki na 3 yanzu ya kuma mataki na kaza sama da haka. To amma yaya man talaka zai gane? Abin da nake faɗa a nan shine duka tsare-tsaren da gwamnati take kawo wa dan uwa tasiri shi yakan zo daga baya ko ba gaskiya ba. Yes, na san da cewa abu ne wanda yake kamar kana cikin iyalinka ya zamanto maybe iyalin naka ba su da lafiya, my brother kai ka san da cewa a matsayinka na shugaba, a matsayinka na baba na cikin gidan, dole ne ka ɗauki iyalinka a kai su asibiti a yi musu surgery ko a yi musu aiki to a tabbatar da cewa sun samu lafiya. To a daidai lokacin da ake aiki nan kai ma ka san da cewa dole za su rinka kuka, suna ta damuwa wayo Allah kaza wayo Allah kaza, amma saboda kaunar da kake musu a daidai lokacin nan ai ba za ka ce kuma a dakata da aikin ba, za ka ce ne to a ci gaba a tabbatar da cewa an yi aikin an daidaita sahu, aka zo lokacin da ake healing process ai rana ta farko warka tana shiga kaɗan. To shi yasa mun san da cewa kwanakin baya of course akwai matsaloli kala farashin hauhawa na masarufai da abinci da sauransu sun tattashi, amma kuma yanzu da yake ana cikin healing process din ma'ana waraka din to ai yanzu kaga abubuwa suna dan cancanzawa. Yanzu in ka duba wannan numbers da ka faɗa ana samun ci gaba, kuma misali da farko ai lokacin da an samu lokacin da mafi yawan masu saka hannun jari daga waje suna wasu ma suna ficewa saboda wasu matsaloli, amma yes to amma da yawa yanzu kuma suna kokarin yadda dawowa saboda an yi setting din environment, enabling environment, ma'ana tsare-tsare na gwamnati saboda a ba su dama su shigo su yi kasuwanci, su irin su ne za su shigo da taimakon kuma waɗanda suke saka hannun jari daga cikin 'yan gida 'yan ƙasa ma'ana wanda za su zo su ɗauki mutane aiki a ɗauki al'umma a yi tafiya tare da su. Just imagine in an ɗauki mutum aiki shi ma a ƙarƙashin kana da iyalin shi kana da maman shi da sauran wasu mutane wanda za su amfana. To shi yasa mafi yawa a cikin tsari na development na ci gaba zan ko meye, to mafi yawa in gwamnati za ta yi abu irin wanda kake cewa misali shi talaka ya gani a ƙasa, mafi yawa ko da ba irin wanda za ta zo directly ta ɗauka ta miƙa ma shi talakan ba ne, za ta so ta samu waɗannan manya-manyan kamfanoni misali in ta yi musu wani abu mai sauƙi da za su zo shigo sai ta ba su condition in cewa kai kuma sai ka yi translating wannan abun ka saka wannan abun ya kai zuwa ga talakawa. Misali a ce kamar an ɗan rage musu haraji da za su biya ko wani abu kamar haka, amma kuma za a ce sai kun ɗauki 'yan ƙasa kashi kaza bisa 100. Thank you. Irin wannan abubuwan zan baka misali kuma ku ba su albashi mai kyau da condition na aiki mai kyau. Thank you. Haka nan ne. Yes. Yana ɗaya daga cikin hanyoyi, ba akwai hanyoyi da yawa of course now. Yana ɗaya daga cikin hanyoyi. Misali babban banki a da wani lokaci yana bada bashi ga irin manyan kamfanoni misali ko. To in ka duba in suka je bankuna za su ɗauki kuɗi da kuɗin ruwa da yawa. Amma banki za su ɗauki single digit ko. Ma'ana sassauta musu wannan kuɗin ruwa. In ka duba su ai mafi yawan kamfanonukan ai suna operating a Najeriya. To tunda suna operating a Najeriya ba za su ɗauko mutane daga waje su kawo su aiki a nan ba. Nan dai talakawan za su ɗauka. In sun ka ɗauka suna aiki su kuma suna samun muradi so da a samu waraka a samu walwala a cikin al'umma. So irin wannan tsarin mutane daga ƙasar waje su kawo kasuwancin su ƙasa Najeriya yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yake haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Ko shakka babu yes. Ƙwarai da gaske yana ɗaya daga ciki tunda in za su shiga za su je da kuɗi ne a zo a yi setting ɗin abin ko a banyan cewa mutane za su koyi aikin yi su ma so da kaɗan wata rana za su samu kuɗi su ma su tada nasu kasuwanci ko ba haka ba ko kuma bayan haka nan kuma akwai direct job da suke yi wannan bayan haka nan kuma ko a wurin da ake yin wannan kasuwancin ai other economic activities za su fara in ba wani misali mafi yawan kamfanoni kan suka yi setting ai suna setting a can dan waje daga gari ko to amma a daidai inda suke wannan kasuwanci sai kaga wasu kasuwanci masu sayar da abinci masu sayar da wani maka tsokanan irin zogale da sauransu haka kaga ne gaskiya ne yan kananan sana'o'i kamar a sana'a ga takanawa burabusko da me sauransu kaga ne so idan suna fitowa so kaga kuma baka za a ɗauki mutane da yawa aiki wasu daga cikin mutane a ɗauka irin masu skilled job a wanda ba low skilled masu ƙwarewa da wanda suka karatu ƙwarai da gaske haka wanda ba su da karatu wanda za su ga so irin wannan abun ko da yaushe za ka ga an yi creating an samar da wata hanya da wani group na mutane za su rinka amfana daga irin wannan da zaka ce mun akwai investors masu zuba zari
da suka tuntuɓe ku a ofis ɗin suka zo ofis ɗin ku suna neman shawarwari suna gaya muku cewa suna da sha'awar zuba jari a harkar a ƙasa Najeriya. Me ya janyo su bayan sun fita wasunsu sun fita sun fice daga ƙasar bayan hawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Me ya janyo a yanzu kuma wasunsu suke ƙoƙarin dawowa kuma sababbi suke zuwa me suka gani? Abu na farko dai waɗanda ke fita da farko da kai magana akai ai tasiri ne na wasu abubuwan da aka gada. Ka gane to amma da aka zo yanzu aka yi ƙoƙarin wasu tsare-tsare reforms canje-canje ko na tsari saboda ya san cewa su ma su gano cewa akwai buƙatar su dawo su so su yi kasuwanci a Najeriya. Sannan kuma aka samu wata dama wadda yake kamar misali abubuwan da ke faruwa tsakanin America da China da wasu ƙasashe yakin tattalin arziki yakin tattalin arziki juna haraji da sauransu so haka yake kamar ana koran juna a ce ku tafi ko ba haka ba to kuma lokacin nan sai ya zamanto su kuma idan suka cire kuɗin su daga can misali America sai su ce a to ina mun ka fuskanta da su because suna da kuɗin ba za a aje kuɗi haka kawai ba tare sai an yi sana'a da su a jujjuya saboda su amfani al'ummar da ake juyawa tare da su sannan kuma su din ma kansu su samu ci gaba kuɗin su bunƙasa to kaga ai Africa tana daga cikin kasashen da suke dibi sannan kuma a Nigeria of course bin cewa ita ce take da kaso 25 na yawan al'umma na Afirka gabaki daya so su kuma suna kokarin su zo kuma Najeriya Allah cikin ikon sa ya albarkace mu da ababe daban-daban da harkan tattalin arziki harkan mineral resources da al'umma kansu waɗanda ke masu ilimi kamar sashen ilimin technology in ka duba ai Najeriya muna da kirkira da fasaha muna da abubuwa da yawa mutane yan Najeriya da yawa daga kudanci daga arewaci daga ko ina in ka je a same su wurare daban-daban a duniya zaka samu suna yin ababe kala-kala suna succeeding in that area to amma a can suke succeeding a can suke samun nasarori a kasashen waje sai ka je manya-manyan asibitoci a Birtaniya da Amurka da Jamus da sauransu kaga yan Najeriya ne za su yi baka fiɗa da su dan Najeriya ne likitoci a manya-manyan kamfanonin kera mota da sauransu to amma matsalar anan shine abin da ya sa ma suka gudu tun daga farko shine anan ba a ba su damar amfani da ilimin da suka koya da baiwar da Allah ya ba su ba. To a yana daga cikin tsare-tsaren canje-canjen da ake magana akan yanzu nan. Kuna da yanzu kana magana akan ko a health sector ai misali misali minista na health kaga yana fitowa da tsare-tsare daban-daban da ake encouraging din investment into the health sector na kasa ko ba haka ba sannan kuma a yi setting a fara focusing akan basic na primary health care misali wanda shine directly yake addressing talakawa a ƙauyuka da sauran wurare gaba ɗaya ko ba haka ba so a takaice ni dai ka san kai magana akan economy akwai abubuwa sun yawa ni dai kamar da kace gefen da mu muka fi prioritizing shine economic and financial inclusion which is tsare-tsaren shigowa da al'umma a cikin tsare-tsaren tattalin arziki da hada-hadan kuɗi na ƙasa misali to mu a gefen nan tsare-tsaren da aka fi shine ta wace hanya ce misali mutane za su shigo ya zamanto gwamnati tana da database ma'ana tana da ƙididdiga tana da bayanai game da yawan al'umma da suke zaune a ƙasa kuma ga waɗanda suke cikin tsari in har misali ana da level ɗin wannan yawan talakawa yawan matsakaitan hali da kuma masu kuɗi to ta wace hanya ce gwamnati za ta fito da tsare-tsaren da za su saka su talakawan su amfana matsakaitan kuɗi da sauransu ba irin wannan abu to a bisa ga wannan tsare-tsaren ne kaga ire-iren dokoki da aka yi na haraji a ga yadda za a sassauta ma shi talaka ya zamanto yana biyan haraji kaɗan da amma ka san da misali abinda mafi yawa mutane suka fi complain shine da yawa mutane ba su biyan ma haraji da yawa in ka duba so wannan kuma in ka duba ai responsibility na ɗan ƙasa ne ya biya haraji ko ba gaskiya ba a ko'ina to saboda haka shine gwamnati take gani a duk wanda a rage ma mutane raɗaɗin haraji amma kuma a sa mutane more su rinka biya saboda ta hanyar nan ne ake samun kuɗin shiga waɗanda za a yi tsare-tsaren gwamnati bayan haka nan ba na son dogon details into wannan amma dai in an kaci wannan cikin manhaja ta database na masu shigowa cikin tsare-tsare sai a kawo ta wace hanya ce za a yi ma mutane wanda in suna son su yi kasuwanci za su iya samu jari ta hanyar aro ta hanyar hanyoyi daban-daban da za su iya raising sannan kuma bayan haka akwai social investment wanda yake shine irin wayanda aka ce su ne based on assessment ina aka yi an gani cewa wannan su ne yawan talakawa da ake da su akwai social register aiko ta wace hanya za a yi muka taimaka musu ba wai irin wanda mutum kawai zai kwance ana ta pumping mishi kuɗi wannan is not sustainable a ko'ina a duniya ba hina waki da suna cikin wani yanayin raɗaɗi kila an samu maybe flood misali za a taimaka musu dan ambaliya su dan daidaita sannan kuma bayan haka nan
ko irin harkan wanga ta insecurity rashin tsaro da akwai an samu wani ibtila'i ta hanya da za a yi so da sai su kuma back, amma abinda abubuwan shine yadda za a yi setting musu hanyar da za su je su rinka kasuwanci su hada yau da kullun suna nema su kuma suna ɗaukar laluran kansu sannan kuma suna ɗaukar wasu masu ƙananan ƙarfi aiki saboda a rinka tafiya. So a gefen naku ba aiki kuke wajen bawa talakawa kuɗi ba, tallafin kuɗi saboda rage radadi, koya wa mutane sana'a kuke yi ko kuma ilmantar da su ko kuma damammaki kuke ba su wanda za su kafa kasuwancin su kuma su haɓaka? Mu gefen mu gaskiya muna taya gwamnati ne wurin policies, tsare-tsare ka gane na yadda zai yi amfanar da talakawa na gabaki daya na ƙasa gabaki daya. Misali zan baka a lokacin da muka shigo, ka san da babban bankin Najeriya kuma ka san ni can na aiki duka shekaru almost kusan 20 ma, shekara 16 ne ko 17 ka gane. Yes, kuma na aiki a gefen da ake haraka an kowa da COVID-19 da all those abubuwan da aka yi lokacin tallafin kuɗi da aka dinga ba mutane lokacin Buhari ya lokacin noma misali. So abinda aka yi shine a yanzu da aka zo shine aka ce to yanzu su 'yan Najeriya da kansu sun yi complain cewa to ina kuɗin suka shiga, ina suka yi wannan da sauransu ko ba ka ba. To saboda haka aka da cewa a wannan ƙarƙashin wannan gwamnati a dakata a ga da cewa to a yi bincike ta ina ne kuɗin za su yi, ta wace hanya ce za a yi amfani da yanar gizo-gizo ko kuma ilimin kirkira da fasaha wanda mutane za su ringa ganin cewa an bawa ne kaza kuɗi sun je wuri kaza ga kuɗin da gwamnati ta ce ta kashe, tun da gwamnati tana da laluran dole ta gaya ma 'yan Najeriya inda ta yi da kuɗin Najeriya. Haka ne ko ba ka ka'ida ce. Saboda haka for the purpose of accountability da gane saboda a san inda an zace dole a yi tsare-tsaren da aka yi. Abu na farko shine ita social register din ta ya za a yi cleaning ɗinta. Idan ka ce social register ana nufin ƙididdigar yawan talakawan ƙasa kenan ko? Ta ya za a tabbatar da cewa wanda aka sa a cikin lissafin talakawan ta wace hanya ce za a san da cewa yanzu nan kila ya graduate ya tafi ya zama wani ɗan labu wanda ya kamata ya fita cikin wannan tsarin. Wasu kuma Allah ya karɓi rayuwarsu, wasu kuma sun ƙaru ko ba haka ba saboda ibtila'i da sauransu. Haka to irin wannan a tabbatar da an samu rajista mai kyau wanda ke akwai office da ake kira NASCO a ƙarƙashin Ministry of Humanitarian ko so su suna kokarin validating register. Sannan bayan haka nan kuma an so da tsare-tsaren tallafi kamar irin na conditional cash transfer. Ban sani ba zan cewa Hausa CCT conditional cash transfer inda kuɗin da za a taimaka mutane na rage raɗaɗi ko na talakawa. So an zo da shi mu an yi alaka da babban bankin duniya World Bank wanda aka samu wa'annan kuɗi kamar wajen miliyan 800 ne ko na dola amma to a kokarin a ga yadda za a kai ga wanda ake nufin kuɗin ya kai gare su, ba wai an je da kuɗi an saka a bisa tebur an ba wani an yi kaso ba an yi kaso wannan baka da tabbas inda za su kurɗa su yi batan zane a batan dabo. So an yi shi a wancan yanzu ma za a ci gaba da yi conditional cash transfer ne? A ranka dai ana ci gaba da conditional cash transfer amma ba wai wannan na zuwa ban na cash hannu ne dai a yi ta hanyar da za a saka maka shi a cikin account wanda ke ana iya samun gane cewa wannan kuɗin sun je ga wani ko ba su je ga wani ba a lokacin da ake son bincike a gano. So wannan ai kuma abu ne wanda 'yan Najeriya. Rance ne ko tallafi ne shi conditional? Shi conditional cash transfer kyau tallafi ne ba rance ba ne amma akwai abubuwa da yawa ai look my brother. Saboda akwai irin kyauta din ba ta tabbatuwa ko da yaushe. Amma akwai irin wannan wanda zaka ga idan mutane an ce aka ce ga kuɗi tallafi daga gwamnati ba sa karanta dokoki da ka'idoji terms and conditions sai su je su shiga na rance kuma rancen mafi yawa yana zuwa da kuɗin ruwa sai su dinga hawa su kuma su je ba su sa kuɗin a kasuwanci ba sun cinye wani ya ƙara aure wani ya yi kaza wani ya yi kaza daga baya kuma sai a dinga zuwa ana bibiya. Ɗaya daga cikin abin da kuke shine ilmantar da al'umma. Thank you. Ta wace hanya yanzu mu yi amfani da wannan teburin wajen ilmantar da talaka cewa su kula wajen samun irin wannan abin da ne? Abu na farko shine duk inda za ka shiga ya kamata ka san da cewa ainihin da za ka shiga. Allah cikin iko ne shi mu a Najeriya muna da musulmi, muna da kiristoci, muna da arewa, muna da kudu, muna da Hausa, Yoruba, Igbo da sauransu. Kowa yana da nashi zaɓi.
ko ba haka ba. To saboda haka a cikin zaɓin nan wasu daga cikin mu suna iya shiga cikin harkar mai tsarin kuɗin ruwa, wasu kuma ba sa shiga. Wannan kuma bambancin da ake da shi kenan. To saboda haka duk wani abin da gwamnati bai kamata shiga cikin abubuwa na kuɗin ruwa ba. Misali kenan. To amma sai mutum yana da ilimi ko wanda Thank you so much. To saboda haka duk abin da zaka shiga akwai buƙatar ka san ina ne abin nan zaka ina ne alƙibla. Sannan in ma baka sani ba ka nemi dan uwanka ko na kusa da kai wanda sani wanda zai maka bayani kafin ka rufe ido kawai kai abu cikin abu. Domin a matsayin gwamnati abin da muke gani shine akwai buƙatar a wayar da kan al'umma game da waɗannan tsare-tsare, shine a yaren nasara ake kira financial literacy ko to ina ɗaya daga cikin dalilin da kwanakin baya misali wata ɗaya da suka wuce a ofishin mataimakin shugaban ƙasa madadin federal government aka yi launching ɗin training na mutum miliyan 10 zuwa sama tare da professional bodies kwarai da gaske tare da manya-manyan professional bodies ma'ana ƙungiyoyin ƙwararru kenan ko hukumomin ƙwararru guda 6 muka yi partnership da su, kuma muna nan mun fara tsare-tsaren za a fito ma mutane a tallata mutane su san menene manhajar da za su yi amfani da ita wajen shigowa cikin tsare-tsaren su koyi yadda tsare-tsaren bari mu dan saka wakafi a nan mu je hutun gajeren rabin lokaci idan muka dawo sai ka dan faɗaɗa mana bayani akan yadda al'umma za su amfana da wannan shiri da kuka ɗoro da shi. Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Dandago, kuma bakon namu a yau shine Dr. Nuruddin Abubakar Zauro, mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin shigar da al'umma cikin yanayi na tattalin arziki da hada-hada kuɗi a ƙasa Najeriya. Idan muka dawo, shiri zai ɗora. Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci to ku je cikin YouTube ku rubuta at Pap Show NG na turanci kenan, zai fito sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta to kuna iya lalubar at Pap Show NG a dukkanin shafukan sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda safin sada zumunta yake. Sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara. Barka da dawowa shirin Pap Hausa, sunana Umar Isa Dandago. Bakon namu a wannan dare shine Dr. Nuruddin Abubakar Zauro, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin shigar da al'umma cikin zubi da tsari na tattalin arziki da kuma hada-hada kuɗi a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Dakta, barka da dawowa. Barka da Haji Umar. Kafin mu tafi, ba mu da lokaci a wannan zango na biyu, amma kafin mu tafi kayi magana akan wani shiri da kuka bullo da shi wanda za a yi training, ma'ana a horas da 'yan ƙasa akalla miliyan 10. Miliyan 10 fa suna da yawa. Me wannan training din ya kunsa? Sannan ta yaya za ku yi cimma wannan burin? Because wannan babban buri ne. Na gode sosai da masu kallon mu 'yan Najeriya ko daga ina suke kallon mu. Burin shine miliyan 10 din kawai shine base. Shine mataki na ƙasa kenan. Yes, saboda muna son mu yi fiye da haka. Abin da ke faruwa, gwamnati da sauran al'umma suna tsare-tsare daban-daban saboda a wayar da kan al'umma. Ire-iren bankuna suna yin nasu kowane saboda kasuwanci, saboda dalilai daban-daban. Kuma mun san da cewa kamar na gaya maka cikin wancan bayanin cewa gwamnati ta fito da wani tsari da ake kira ASO Accord, wanda za a zo a yi haɗaka saboda a cimma manufofi na gwamnati. Ita gwamnati ita kadai da kanta ba za ta iya yi ba, sai dai ta hada da private sector, 'yan kasuwa kenan masu jari su zuba su yi wannan tafiya. So bisa ga wannan dalilin sai muka fito da wannan, wasu muka samu support din wani babban
company ko organization da ake kira Allison. Su da ma suna babban aikin da suke training a duk duniya gabaki daya, suna cikin manyan masu aka ba mu training platform. A gane ba kuɗi aka bayar ba, an ba da platform ɗin da gwamnati za ta yi amfani da shi a koyar da 'yan Najeriya kyauta ba tare da an biya ko kwabo. To ina fatan in yi ƙoƙarin in sake repeating cewa 'yan Najeriya su sani cewa za mu sayar da platform manhaja maybe kuma za ku taimaka mana wurin haka. To saboda a san da cewa mutane kawai za su yi login in kila ko ta wayar su ko ta waye su zamanto sun yi register kuma su kadance su duba da kyau su gani kada wasu yan 419 su kawo muku inda za ku je ku saka data ɗin ku je ku fada hannun da yan damfara ta cire muku kuɗi kwarai da gaske haka. So amma abin da zamu shine platform wanda zaka zo in kai register kawai sai ka fara training wannan program din, kuma da kamar na ce kyauta ne, kuma shi platform manhaja ce an riga an tsara ta wanda yake kana yi kana ganin progress na karatun da kake yi. At the end of the day in ka yi zaka fahimci, kuma muna da planning insha Allah ya zama to har da yarurruka daban-daban da Hausa, Yoruba, Igbo saboda mutane su fahimta wannan tsare-tsare. Ba iya turanci kadai ba, ka san muna magana akan abin da ake alaka da talakawa na ƙasa. A cikin wannan tsari mu cewa kada a bar kowa a waje, kowa a shigo da shi a cikin tsari su bane. To abin da a manufa shine ka fahimci menene basic a matsayinka na ɗan ƙasa. In ka je kana son kai alaka da banki ko alaka da harkan hada-hadan kuɗi, ta wace hanya ne za ka yi ba tare da an cuce ka an yi damfare ka ba, ko ba gaskiya ba. Ka san su ma 'yan damfara suna ɗaukan damar abin da yaran ilimin mutum su kawo irin. To wannan yana ɗaya daga cikin, sannan bayan haka nan kuma waɗannan ba professional bodies da muka signing MOU da su, muka yarjejeniya da su shine saboda su ma su zo su tallafa wa gwamnati a tsare-tsaren gwamnati. Ka san da cewa su professional bodies sun saba da waɗannan tsare-tsaren kuma an san su, an san da cewa ba wai ƙananan mutane da za a iya kwanar da su a yi campaign ko a yi wani abu wanda ba haka ba. Su za su faɗi gaskiya yadda tsarin yake, tun da su kuma suna nan tun shekara ta kafin ma Najeriya ta samu independence. Wasu su suna existence sun daɗe suna kuma suna da tsare-tsaren nasu na don a gaskata wannan abu ya zanen cewa gwamnati da gaske take kuma da kyakkyawan manufa saboda a ilmantar da 'yan Najeriya a wannan tsari. So wannan misali aikan kamar wata cibiya ce ta ilmantar da mutane a kan harkokin accounting. Yes, manyan accountancin Najeriya. Akwai na gefen bankuna, akwai shine chartered institute bankers, akwai na gefen harkan saka hannun jari da sauransu. So wannan kowa zai ilmantar da, kamar misali a ce wani darasi ne, kamar wata jami'a ce za a shiga sosai a kyauta a koya wa 'yan Najeriya kwas kaza akan zuba jari, kwas kaza akan accounting, kwas kaza akan harkar banki, sannan kwas kaza akan yadda mutum zai amfani da kafafen sadarwar nan da technology din nan saboda ka adamfare shi da wani. Haka abin yake sosai in ka diba. Kuma ai daga ciki kuma duk wanda ya kamata su tallafa mana kamar irin NIDA, National Information Technology Development Agency, karkashin Kashifu Abdullahi, kaga suna kokarin sosai saboda a wayar da al'umma kada mutane su samu matsalar damfara. So a suna sun suka fito da wani National Digital Literacy framework wanda suke da target din a samu 95% 'yan Najeriya sun ilmanta game da maganar harkan technology. So a takaice dai wannan shine tsarin. To yanzu haka kuma muna tattauna, mun san da cewa bai yiwa a ci duka 'yan Najeriya kowa zai training a online, me ake kira bisa yanar gizo. Wasu dole a yi organizing wanda za a yi fuska da fuska, a tallafa, a yi kungiya a yi region by region. So wannan shi ma muna nan muna kokarin tsari wanda mutane za su zo. Amma kuma idan kai training inda ma kamar wani ce maka training kyauta ne, wasu kuma suna buƙatar su samu certificate din ba don kuma saboda ita certificate kana amfani da ita ka samu aiki ko wasu kasashe daban-daban wanda ke duniya an yarda da wannan tsari. Na baka misali da azu wanda ya kamata in sake baka cewa wasu kasashe ai ka san kuɗin da ake biyan ko da factory worker ma'aikacin kamfani misali, haka in ka duba wani kamar waɗanda muka yi mitin da suna Korean company da suka zo, yan Korea ta kudu sun ce a takaice sai ka biya mutum misali $4,000 zuwa sama. Amma a nan Najeriya nawa ne? $100,000 something like that. Minimum wage in Najeriya $70,000. Yes, but at least the average na company kaga za su samu $100,000, $200,000 da sauransu haka, ko ba haka misali. To irin waɗannan abubuwan
ma wani gurin ma ƙasa da haka. To ƙasa da haka, well anyway wannan haka ne, amma abin da ke faruwa a nan shine idan kana da wannan certificate sai da ɗin ko to yana ba ko online kana iya samun aiki wurare daban-daban wanda yake kana nan Najeriya kana musu wasu ayyuka daban-daban, magana delivery ne yanzu technology ya bada wannan dama. Kana gida ɗakin ka za ka yi wani kamfani aiki a America ko Birtaniya. Ko shakka ba. Irin wannan abun kuke koya wa matasa kenan da al'umma gaba ɗaya. Wanda yake kaga yan wayar da kan al'umma suka samu basic knowledge suna da wannan certification. So ba dole ko ba a iya baka kuɗi ba. Da of course ka san an ce in dabu yayi yau. Bai jin mai yayi yawa ba ya mai. So idan aka kafin a kai wa kwaran ya mishi balan galan din. Sai an samu galan din tukuna kafin a kwaran yayi ko. Haka ne ko. So kafin a kai nan wannan at least a wayar da kan mutum da idan ka zo kai ka san ta wace hanya yi zaka shiga da fice ka so kai ma ka dan hanyar nan yes kwarai da gaske haka ne kuma ilimi shine tushe of course na Allah ya albarkace mu da yan Najeriya suna da hazaka sosai suna da kokari especially matasa in ka duba bayan haka nan kuma a wannan tafiya muna prioritizing akan gefen mata shi yasa in ka duba yana ɗaya daga cikin one of the major babban tsarin da muka fito shi a cikin office ɗinmu da muke kira she is included min ce she is included shi mace kenan ko included a shigo da ita a cikin tsari maimakon kamar da muka saba da mata ba su kaza mun sanar cewa a addinanci ba haka bane so mata ko suna gidajen auren su suna da dama su yi hoɓɓasa su tallafa wa mazan su sayin kasuwanci na sayar da sayarwa da sauransu wanda ke zai amfani da mata ɗaya ne na'am kuma kuna cewa maza da mata ɗaya ne Najeriya ce saboda haka muna kokarin goyon bayan al'umma saboda a tashi a yi hoɓɓasa ko kina gidan auren ki ko kina cikin ina sai ma ki tashi ki hoɓɓasa ki sana'a ya kasance ki tallafa ma mijinki ke ma ga tafiyan da yake yi na kawo abinci da sauran kayan masarufi a gidansu ko ba haka ba so a takaice muka kawo wannan tsarin muke cewa she is included movement kuma 'yan Najeriya da yawa sun sani sun shigo cikin wannan tsare-tsare kala-kala kuma a mamban manufa a wannan shine saboda a tallatawa abin da ake kira initiative ko movement a sa mutane su fahimci cewa mata suna da amfani sosai kuma su ne ya kamata masu tashi a cikin wuraren da suke waɗanda suke gida waɗanda ba sa gida waɗanda suke da shago waɗanda ba sa da shago su ma su tashi su hoɓɓasa saboda tallafawa kansu su ma su zama wani abu a cikin duniya. Jari kuke ba mata? Abin da muke shi ne muna encouraging ai ka san a matsayin mataki na presidency na highest level na gwamnati so muna kawo tsare-tsaren da a kowane jiha ana tsarin kaza so tunda muna reporting ga abin da ake kira National Economic Council kuma a wannan council din duk gwamnati suna ciki idan suka da cewa misali an samu wani dashboard wanda zai nuna misali jihar Borno suna yin tallafi na mata na kaza ana taimakawa kaza misali jihar Sokoto suna yin tallafi kaza jihar Lagos suna kaza to a lokacin nan kai a matsayinka na gwamna in ana tattaunawa na al'umma gabaki daya kaga da cewa a jihar kaza ta fi yin kokari fiye da ni kaga wannan ai mu muka kawo maka information and based on report da muke da su a wannan tafiyan ko to kai zai sa ka dauke shi a matsayin hoɓɓasa ko challenge sai kai ma ka tashi tsaye ka ce kai ma kafin a zo wani meeting kai ma ka zo da wani abu tsari kai ma ka tallafa ma mata kafin ce ne mata da yara saboda ai yana cikin dalilin da yasa lokacin da aka yi bincike a ƙarƙashin babban bankin Najeriya ni lokacin ina babban bankin Najeriya a lokacin nan ma na yi lokacin ina mai fara shawara shi ma akan wannan same role da nake cewa da lokacin da aka yi bincike a gano cewa da yawa daga cikin waɗanda ba su da access to finance ban san ne don cewa ba ba su da alaka da kuɗi kuma ba su da hanyar samun kuɗi haka to mafiya mata sun fi rashi ta gefen nan ka gane to saboda haka kuma da mata da yara da mutanen ƙauyuka da mutanen masu 'yan sana'a yau da kullum da sauransu so irin wannan tsare-tsaren yasa aka kawo saboda a tabbatar da cewa mace tana da amfani mace tana buƙatar tallafi mace ya kamata abinci kuma a cikin wannan gwamnati ta shi shugaba Tinubu da Kashim Shettima kasan in ka duba a cikin 8-point agenda manhaja guda ta ƙasa na Renewed Hope agenda in ka duba item na 8 shine ake kira inclusivity me ma'ana inclusivity a tabbatar cewa kowa an shigo da shi an tafiya da shi masu ƙarfi yana ciki a gane shine masu ƙarfi mara ƙarfi masu physically challenged masu disability shine masu bukata ta musamman ko ta musamman sosai yes gefen mata gefen yara gefen waɗannan da sauransu so ana tsare-tsare daban-daban saboda a ga da cewa ta yaya ne za ya zamanto kowane
ɗan Najeriya yana da damar zai shiga a fafata da shi ta cikin amfanin al'amura na gwamnati. Dakta, minti ɗaya ne ya rage mana kafin mu karkare. Shin kana ganin idan aka samu nasara abubuwan nan suka tabbata, wannan yunkuri da kuke da wani, ta wace hanya zai taimaka wajen sauya alƙiblar Najeriya da 'yan Najeriya? Wata ne wai abu kamar da na ce maka impact ɗin abun yakan zo daga baya, tasirin abun yakan zo da baya, ko ba gaskiya ba. To saboda haka waɗannan tsare-tsaren tun da kai ma da kanka ka faɗa cewa nambobi suna canzawa, ana samun ci gaba, kaya da suka yi tsada sosai suna ragewa. Yanzu lokacin dala da ta kai wajen 1,800 yanzu ta dawo da 300 tana yi ƙasa kuma ko da yaushe, ko ba ka ba. To ire-iren wannan abun kayan da za a shigo da su za su rinka nasiha, sannan mutane za su rinka samun sassauci. Babban matsala yanzu of course da take ciki shine issue ɗin rashin tsaro da take faruwa, wanda yake muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimaka. Na san gwamnati gefen ta tana tsare-tsare da yake ni ma gaskiya ba gefe na bane sosai, ba masani sosai nake a gefen na, amma dai tabbas da in za a samu Allah cikin ikon sa ya taya mu, wanda aka samu sassauci a wannan, to ina tabbatar maka da cewa economy, tsare-tsaren da ake na economy za a samu ci gaba. Na san da cewa shi talaka definitely yana da dalilin da zai cewa yana so ya gani a ƙasa, because kai ne yanzu ka tashi gidanka an zo an kashe maka wani, kaga definitely duk wani abin da aka kawo ai ba za ka gani ba. Babban abin damuwa shine ta yaya ne za ka samu mafita ga wannan matsalar. So to waɗannan, saboda haka ni dai abin da zan yi bayani na ƙarshe shine 'yan Najeriya muna son a wayar da kan al'umma cewa mu dai wannan tsarin na training za mu kawo mutane su sani, amma su sani cewa kada wani ya je ya damfare ka ya ce ka bada kuɗi ka sai form ko ka sai kaza ka sai kaza. Tsarin kyauta ne, kuma insha Allah za mu kokari mu tabbatar cewa an tallata wa 'yan Najeriya a yaruka daban-daban saboda mutane su fahimci manufa ta wannan tsari. Ba wai magana miliyan 10 ba, muna magana fiye da haka. Kuma manufa ɗin koda ba wai a yanzu an yi maganar baka wani kuɗin da zaka amfana da shi na sana'a ba, ana maganar tattaunawa da waɗanda suke ruwa da tsaki a wannan gefen, saboda a ga da cewa an tallafa wa mutane amma kuma ba ma son mutane su kwanta da zamanto kamar cima zaune game da irin wannan tsari. Ana son mutane, yes, za a taimaka, amma kuma mutane su yi amfani da abin da aka taimaka musu din da shi, saboda su yi wani abun da zai iya rike su da iyalinsu har su amfana. Wata rana kila kafin wata rana wata shekara ta dawo, in Allah cikin ikon shi sai ya zamanto wannan shine zai zo ya fitar da zakka da sauran taimaka ma al'umma su masu amfana. Na gode sosai. Dr. Nuruddin Zauro, me za ka iya cewa game da shirin PAP daga ƙarshe? Well, anyway, PAP, gaskiya na yi farin ciki sosai da kuke kokari, especially da kuke shiga kuriya ko nooks and crannies da ƙasa, kuna tallata activities ba na gwamnati kadai ba, na al'umma gabaki ɗaya. Kuma ni abin da nake jin daɗi gare ku shine kuna faɗin gaskiya yadda tantagaryen bayani yake, tunda ku matsayin masu zaman kanku kuke, ba wai waɗanda gwamnati ke ɗauke da ku ba. Saboda haka tattauna da ku wani lokaci tana ba da independent opinion, to kuma gaskiya kuna kokari ta wannan gefe. So saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya taya ku kuma ya ba ku nasara. Kuma muna kira ga 'yan Najeriya su ma su zo su tallafa in terms of tallace-tallace nasu, saboda da sauran wasu hanyoyi da za su kai tallan kayan su ga al'umma, saboda mutane su amfana ga wannan tafiya. So in aka yi haka nan, ba wai suna ganin kila abin da za su biya ku wanda za ku tallata musu, amma abin da zai kawo musu in terms of sanin cewa suna ce, saboda yanzu technology ya ba da damar da ko daga wajen ƙasa za a iya sayan kayan naku, ko ba gaskiya ba, kuma akwai hanyoyin da za ku so. PAP gaskiya kuna PAP show, right? Muna kokari sosai, kuma muna godiya, muna fata Allah subhanahu wataala ya dafa muku, ya taya muku, kuma ya bada nasara. Kuma 'yan Najeriya su ma da kansu su tallafa, su yi patronizing ɗinku, saboda a samu a tallafa wa juna. Muna godiya sosai Dr. Nuruddin Abubakar Zauro a bisa lokaci da aka bamu aka zo aka tattauna da mu. Kamar yadda kuka ji, Dr. Nuruddin Zauro mai bawa shugaban ƙasa shawara ne akan harkokin shigar da al'umma cikin sha'ani na tattalin arziki da kuma hada-hada kuɗi. Kuma mun tattauna da shi akan muhimman al'amura da irin nasarorin da gefen ofis ɗinsa suka samu. A madadin waɗanda suka bada gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin, sunana Umar Isa Dandugo nake cewa a huta lafiya. Allah ya albarkaci Najeriya.